So jama'a ta barkamu da wannan lokaci. A wannan bidiyon kuma za mu je mai amfani da abin da ake kira yogurt, application yogurt. Zan yi editing ɗin wani ɗan bidiyo haka, inda za mu ɗan yi editing ɗin shi. Na tutorial ne, koyarwa ke na koyarwa ne. So kamar yadda dai muke gani, wannan Google Play Store ne muka shiga, za mu yi searching ɗin wani application ne. So kamar yadda muke gani dai gashi nan ina searching ɗin application ɗin Suno, application ɗin waƙa ne. So a nan gurin Suno na ya fito, sai in danna wajen searching ko, to ina buƙatar in sa ɗan yatsa. Ina fata an ga inda na danna. Sai ka ja shi da hannunka, sai ka saita shi daidai gurin. In ka ja shi ka saita shi, sai ka aje shi. In kana son ka rage shi kuma ga inda za ka dinga wannan gashi daidai. Ba zan rage shi ba, zan ɗan rage shi, sai ka ɗan jawo shi haka, yawwa, shikenan. So kun ga ya ɗan ba da ma'ana, yawwa. Sai ka daidaita shi, ka saita shi, sai ka shi kamar yadda kuke gani. So wannan shine abin da muke amfani da shi, free ne. Gashi nan kuma shi ma ina son in sa ɗan yatsa, ga ɗan yatsa na wurin sticker ɗin nan, yawwa, sai ka zaɓa ga yatsotsi nan, sai ka sa hannunka sai ka dragging ɗin shi. Kun ga ya ce min in yi update, to daidai gurin update ɗin muke nuna muku, yawwa, kun ga na sa ɗan yatsa. Wanda ko da mutum bai jin Hausanka zai gane me kake nufi zai yi. So amfanin wannan wannan shaidan kenan in muna tutorial. Wasu ma ba Hausa suke ji ba, ba sa jin yaren namu, amma mutum ya mai da hankali. Sai ka ga saboda ka nuna mai ka mai na kurma, yawwa, saboda dai mutum dai ya fahimci abu da kyau. So wannan shine. So kamar da kuke gani nan ma ina buƙatar sticker, an ga na taɓa wurin sticker sai na taɓa shi. Ai can shine Suno ɗin, application ɗin kenan. Shikenan da zaran ka saita shi sai ka gyara shi shikenan. Da ka sa hannunka za ka gyara shi ka jawo shi gashi kun ga ya nuna. So wannan shine. So nan ma ina buƙatar nan ma tsaya in sa sticker. To haka za ka yi step by step har ka zo ƙarshen bidiyo. So tsakanin da Allah kai, ai wadda ko editing ɗin bidiyo ba na ƙoƙari. Wallahi. So yanzu ma gashi nan, wanda kuke gani, nan ma ina buƙatar sticker. To ga ta can yin taɓa sticker. In ya fito min sai in zaɓi wanda nake so in nuna shaida da shi. Abin da yasa nake amfani da wannan ya fi short. Nan da nan zai baka abin da kake so, yogurt kuma free ne. Kuma ko ka kashe data zai ma aiki shi. Yanzu haka data na a kashe. So daɗin shi kenan. So shi ba kamar sauran irin su CapCut ba da sauransu wanda sai ka je, in CapCut ne ko InShot na je na yi searching. Na yi searching ɗin abin tukunna ya fito. Amma wannan da zaran ka taɓa kawai gasa ne ya ka zaɓa. Gaskiya yogurt yana da daɗin sha'ani wajen wannan. So wannan muke gani gashi nan dai, haka za ka yi tabi, haka za ka yi tabi. Duk inda ya kamata a ce ka nuna ma waɗanda kake koyarwa, ka nuna musu. So sai ka tsaya, sai ka sa wannan alama. Ka sa wannan alama, ka ga lahiya lau gashi nan kamar yadda muke gani. Nan yau da bayan nan ina sa na rage shi. Wani yau kun ga na yanke shi. So kun ga saboda bai da wani amfani can. So haka ake editing a hankali. Gani nan ma ya kamata in yanke shi da rufi. Gashi kamar yadda kuke gani. Bari mu gani. Ya kamata a yanke shi, ba za a yanke nan ba saboda akwai gurin front. Kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina son wannan ma ina buƙata. Yawwa, ina buƙatar in sa shaida. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wurin da za ka sa rubutu, inda za ka fara rubutu shi na nuna. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi na fara rubuta prompt. So haka abin yake. Abin in ka tsaya ka bi a hankali, ka bi dalla
za ka gane me ake nufi ko da ma baka jin wannan yaren na Hausa. Ko da baka jin wannan yaren na Hausa za ka gane me ake nufi. To balle kuma ga Hausa ana gaya ma ga abin da za ka yi kuma ana nuna maka. So shi yasa online skill ma sai yafi ma na takardar ma sauki. Saboda shi aikin za a nuna ma a zahiri kawai. A zahiri aikin a zahiri practical. Kuma wancan za a je a cika ma kwakwalwa da karatu. Babu aiki. Ya kun ga akwai kura. So kamar yadda kuke gani gashi nan. Nan aiki ne nake sa shi. So kamar yadda kuke gani dai gashi nan. Kusan aiki biyu ne nan na haɗa. Yawwa. Ga editing ga kuma amfani da shi Suno ɗin. Waƙa ce nake son haɗa ga yana na ce ya bani front. Ya bani waƙa na abun nan 10 ko? Na wannan 10. 10 minutes to amma ba zai bani 10 minutes ba. Kura ma za mu yi da shi a nan sosai bara mu gani mu je mu. So gashi mun tafi za mu je mu gwada shi. Wannan kuke gani mun buɗe application ɗinmu na waƙa kenan. Na AI. Wanda AI ke yi mana. So gashi nan kun gani shi ma na samu. So duka haka za ka bi ɗaya bayan ɗaya. Sai ka jawo shi. Sai ka sa shi sai ka cikin wani ɗan gudu. Kun gani? Kaga haka mutum ya gane inda aka sa. So wannan prompt ɗin da na ɗauko ta ita kuma ga inda zan sa ta nan. Ita ma ina neman buƙatar sticker ga yanan kun ga na shiga sticker. Da na shiga sticker na zo gashi nan inda ake son ka sa prompt lyrics ɗin kenan asalin waƙar da aka ɗauko a ChatGPT. So gashi nan na nuna ma. To duk haka za ka tafi. So gashi nan. Yanzu sai yanzu dama already na kwafo ta ko yanzu danne da ɗan yatsa. Gashi nan yanzu kuma an ce ma create. Kenan ka danna mai create wannan ba zan sa ƙarshe da nan ba. So kamar yadda muke gani ga yanan da yana kan aiki shi. Ga waƙa nan tana kan tafiya. Waƙa nan ana kan ƙoƙarin ƙirƙirar mana waƙa. So abin da ya sa muke amfani da wannan Suno ɗin. Yanzu waƙa in ka ce za ka ɗauka musamman a Facebook. Kai kawai ka ga waƙa za ka ɗauka sai ka je ka ɗaura take da copyright. Kuma ko ba ta da copyright idan ka ɗauki waƙa ka sa ta a content ɗinka. Idan content ɗin ya tafi viral. Ya yi generating ɗin kamar a ce miliyan 1 miliyan 2. To ai akwai kuɗi wanda Facebook za su biya ka a wannan viewers na wannan bidiyo. To alal misali a ce wannan bidiyo ya haɗa ma kamar dala 500 ko 1,000 ko 2,000. To sai zamto cewa za a biya ka kai mai content creator kenan to shi ma mai waƙan za a cire mai nashi share. So kura kenan so muna amfani da wannan muna yin namu music ɗin wanda ba ruwan mu da copyright. Yawwa AI yanzu ya kawo sauƙi waƙa har da bidiyo za ka iya haɗa. So gashi mun tafi cikin ChatGPT ɗinmu saboda waƙar da ya bamu ba ma waƙa ya bamu ba saboda asalin abin da muka anso ma ba waƙa muka anso ba mu ma. Prompt ne na wani ta tsalla ba. Yanzu ne dai ya kamata ya ce ya bamu waƙa ko ya bamu lyrics ya bamu abin nan. Gashi nan ina tambayar shi ya bamu lyrics. Yawwa ya bamu lyrics na 10 minutes ko. Kuma yadda muke gani dai. Gashi nan dai muna kora mai tambayar shi ChatGPT kenan saboda shi ne asalin wanda zai ƙirƙirar mana waƙan ya rubuta mana ita a rubuce. Sai mu je shi kuma wancan application ɗin mai suna Suno. Sai mu je sai muka kwafo ta daga ChatGPT sai mu zo sai mu pasting. To muka pasting insha Allah in dai waƙar ta kai muka buga sai ku ji
lafiya lafiya. Yawwa. Gashi nan dai yanzu an tura mai. Kun ga yanzu ya bamu asalin full script na waƙa ya bamu yanzu, wannan haka dama waƙa full script na waƙa ya bamu yanzu. Ga ta nan, ga chorus, ga verbs, duka ga su nan. So kun gani ya fidda mana waƙa. Yanzu abin da ya rage mu kwashe, mu kwafi, mu je can kuma inda za mu ƙirƙiri abin da ake kira waƙa music kenan. Yawwa. So ga irin kamar na buge gani na kuma daidai gana. Yanzu za mu tafi gurin wancan Badujale kenan. Yawwa. Da muka zo muka taɓa gurin wajen music da kenan aka mana gurin lyrics. Kana danna gurin lyrics ɗin nan fa kai pasting ɗin wannan kawai ka taɓa generate. Waƙa dai yanzu za ta bayyana kan. Just the beginning, more fire coming. I no go forget you. Waƙa dai ta bayyana ko? Gashi nan guda biyu ma, wadda ka zaɓa. Su kun ga ya ƙirƙiri waƙa a 'yan mintoci, inda ya kai minti 5 kwa. So gaskiya duniya ta yi nisa yanzu, shi yasa duniya take sauri. So 'yan uwa wallahi kar a yi wasa da damammakin nan da suke tafiya, saboda zamani ne ya zo. Shi kuma zamani Allah shi ne zamani. Domin Allah da sanin shi duk wannan abin suke faruwa. Kuma ya yi shi ne domin mu bayin shi. To in dai har mutum ɗan adam zai ƙirƙiri wannan abin ya yi shi, to kai ɗan adam me yasa kai ba za ka sarrafa shi ba kai ma? Yanzu waƙar Hausa na haɗa da abun nan. Waƙar Hausa kuma ku na haɗa mawa followers ɗina da subscribers ɗina na YouTube channel ɗina da na TikTok da na Instagram duka. Da Hausa. Yawwa. So kun gani? So ashe kenan abin ba wai wasa ba ne. Kawai kai dai in ka iya ka yi amfani da shi ta inda ya dace. Ka yi amfani da shi ta inda ya dace. Wannan shi ne. Domin a matsayinka na mai addini ka san cewa akwai abin da ya haramta, akwai abin da ya halasta. Kawai ka bambance haram da halal kawai. Amma duk wani abu na ilimi idan ya zo, wallahi kar ka ce wai kai kaza. To nan ma ina buƙatar yawwa na sa sticker. Saboda kar ku manta muna kan mu ne, aikin mu ne na edit. A nan gurin ana son a nuna maka yadda za ka cire shi waƙar ne. Inda ka yi yanzu ai sai maganar downloading ko? So gashi nan aka nuna maka in ka taɓa ɗan ɗigo-ɗigon can. To in ka taɓa ɗan ɗigo-ɗigon can nan ma akwai inda za mu sa abin da ake kira sticker ɗin. Yawwa da a nuna maka gurin ko? Yawwa. Akwai inda za a sa sticker. Can inda na taɓa inda aka rubuta edit song detail. So kaga nan gurin a nuna ma wanda shi zai kalla ne ko bai jin yara. Mutum da yi ko daƙiƙin kawo ne in ya taɓa da yi ya duba nan gurin ya san cewa an nuna mai. To yanzu zan taɓa ɗan pencil ɗin can gaya can. Shi ne zai goge min wancan rubutun wanda aka rubuta. Amma dai bari a ƙara yin dalla-dalla. Shi ma a nuna. Domin in kai kana jin yaran, to akwai wanda shi kuma yana nan yana bibiya na bai jin yaran. Kuma yana san abin da nake. Yana fahimta, yana lallaɓawa ya gane. Tunda a baya muka kalli fim ɗin India. Ai ta zandagi na babu hidimi ta yin ta shaci faɗi kawai. To sai wannan ne kuma wanda ilimi ne ma ake gabatar da kai kawai za ka tsaya kawai da ke ba alaji. Ai wallahi ko ban ce komai ba na ga dama yana tura masa sako. Wallahi sai kuma ka gane. Kawai sai dai mu shi ta muke san duk wanda zai bi mu zama to kawai da gaske bin mu da gaske din zai tsaya. Akwai abubuwa fa. Ba wai cika baki ba, akwai abubuwa.
gaskiyar magana akwai abubuwa kawai ba a fitar da su ne ba ma lokaci ne kawai akwai abubuwa. So kamar yadda muke gani gashi nan da ka taba can gurin zai kawo ka gurin kwafi, to kwafi za ka taba shi ma kwafi din za mu sa mai aro saboda muna kan bidiyo ne na editing yanda dai ake dan yin bayani dalla ko da ka haɗa bidiyon ka kai ma za ka editing ga yanda za ka yi da yogurt gashi nan. To wannan gurin link din in ka taba shi shine ka ɗauke link din kenan sai ka tafi wani guri kuma kun gani anan ka koyi abu guda biyu, ka koyi editing kuma ka koyi yanda ake haɗawa yanda ya kwakwalwar ka shafi. So kar ku manta mun yi kwafi din link din mu yanzu mun fita ina ya kamata mu tafi Chrome browser ko kuma duk wani abin da kake browsing da shi. Ni dai ina amfani da Chrome ne, and you too also I recommend Chrome for you. Yes, that is my best browsing machine. So gashi nan kamar da muke gani za mu gwada wata shiririta idan ta yi kuma in ba ta yi ba za mu je mu gwada wata shiririta. Yawwa ga abin da muka rubuta, yawwa za mu rubuta music downloading tun da waka ce ko? Yawwa tun da waka ce ai bara mu gwada mu gani. Wannan za mu gwada ne mu gani. Wannan ba za mu yi nasara ba zai ba mu ba. Bara mu sa abin da muka saba. Mun yi mun shiga abin da ake kira music download dai ba zai ba. Yanzu sai mu sai mu shiga abin da ake kira save from net. Gashi nan. Save from net. Wannan music download ba zai ba mu yawwa za mu goge wannan ba zai ba mu abin da muke so ba. Na ga ya shiga wani guri ne daban. Yawwa to ga inda za ka taɓa nan sama da shi free kawai. Kar ku manta muna tafiya ne akan bidiyon mu na editing yanda ake editing. To gashi nan yanzu za mu dawo mu shiga save from net. Ita ma zan gwada muku ita yawwa dalla ake yi. A gaya muku ko ɗan primary school ya gane. Kun gani free music downloader. To amma free music downloader nan fa ba za ta yi ba shine muka koma waccan save. In ka rubuta save sai ka rubuta from net.com. Kowane browser ne. Yawwa. To ga nan ta buɗe mana to wannan idan a TikTok ne in a YouTube ne ko a ina bidiyo yake akwai inda za ka fitar da shi. To mu yanzu tunda bidiyo ne wanda muka ɗauko audio ne wanda muka ɗauko shi za mu zo mu shiga na ƙasan nan shi ma bara ku gani za a sa muku yatsa saboda tsaro dalla gashi nan kun gani an ce music bidiyo da music. To idan muka taɓa shi gashi nan ɗan yatsa ya nuna muku. To idan muka taɓa shi zai taho sai ya kawo ka nan gurin. To shi ma kar ku manta mai bidiyo editing zai nuna muku ya sa muku ɗan yatsa sala. Yawwa so gashi nan inda za ka sa ɗan yatsanka sai ka danne tunda ka yi kwafi ɗin wancan link ɗin sai ka danne shi. To kana danne shi sai ka ɗaga. To ai muka duba ga wani guri aka tuɓe paste nan an taɓa shi pasting shi ma bara a samu ku shaida. Ai abin dalla za a yi babu maganar aroshin kai dai ka tsaya ka kalla daga farko har ƙarshe za ka ji daɗin. Kar ka manta kuma idan zuwan ka kenan farko kai liking kai sharing ba kwa subscribing shi yasa na sa abu mai muhimmanci mafi yawanci ba kwa samu saboda ba kwa subscribing. In ba kai subscribing ba ai baka more ma channel ba ai. Yawwa so gashi nan kamar yadda muke gani gashi nan da ka sa shi ma kawai ga wani aro nan ƙasa ga yana towa bara dai a nuna muku ga aron nan. To in ma bai so ma towa ba sai ka taɓa shi ka taɓa wani ɗan aro gani dai yana towa gashi nan ma bara a nuna muku dalla inda yake aiki.
yauwa, saboda ba za a nuna muku. Ai ba ku lura ba, inda za ku gane cewa yana aiki in kuka ga ɗan wannan ɗan abu gashi nan mai bidiyo editing zai samu yauwa. To gashi nan in kuka ga wannan abu yana rotating to yana kan yin aiki kenan, sai ku ɗan bashi ɗan sakanni. Kamar yadda kuke gani gashi nan MP3 ne dama, ai waƙa ne ko, to gashi nan mun ɗauko ta. To yanzu sai ka taɓa nan gurin ɗan jan nan, shi ma ga mai bidiyo editing nan zai sa maka yatsa gashi nan, in ka taɓa shi to shi kenan. Abu na gaba me za ka yi? Ka taɓa shi ko? To sai ka jira. To duba ku ga akwai nan inda na taɓa yauwa, da zaran kun ga so zai kai ku talla ne, sai ku zo sai ku taɓa nan gurin back. Kai a wayanka dai ban san ina ne back ba yauwa, a wayanka ban san ina ne back ba, ga back nan dai a wayana. To kun ga sai na taɓa back, to gashi nan yayi downloading. To still nan ma sai ku zo gashi nan mai bidiyo editing zai nuna maka da ɗan yatsa gashi nan wuri ɗan ɗigo-ɗigo guda uku, sai ku taɓa shi. To da zaran kun taɓa wannan ɗan ɗigo-ɗigon guda uku, shi ma babu ɓata lokaci zai kawo ku nan. To nan ma idan ya kawo ku nan yauwa, ina fata an fahimta. Ana ganewa ko? Yes sir. So gashi nan shi ma mai bidiyo editing zai samu ku yatsa gashi can, sai ku taɓa gurin download yauwa. Step by step process, bai da wani wahala in ka tsaya ka mai da hankali gashi nan. To in kana taɓa download ɗin nan, to in Allah da ta yi saving akan wayarka. Yanzu abu na gaba sai mu je mu lalubo ta kuma yauwa. Abun step by step, wannan shi ne. So kamar yadda ake gani gashi nan dai zan rage nan gurin, kun ga yadda ne ko na yanke shi saboda bai da wani amfani nan gurin, shi ake kira unwanted part yauwa. Nan ma sai yanzu ga inda aka rubuta split nan shi ma. To ina dubawa ne, kar ku manta editing muke, duk inda bai da kyau bai da wani amfani cire shi zamu yi. Nan ma gashi nan ma cire shi zan yi, bai da wani amfani. Kun gani ko? Cire shi zan yi saboda ina son in ji inda yake da amfani ne kawai, saboda kada bidiyon ya ta tsawo. Kun ga nan ba wani abun da aka yi, ba wani abun. To editing din kenan, duk wanda ga har masu fina-finai akwai inda suke mistake ko su abin da ba daidai ba, dole sai sun zo sun ciccire. To haka kai ma, ga wannan gurin, dukkan wannan gurin cire shi zan yi saboda ba shi nake bukata ba. Daga can na yi split, to yanzu ina son in samu daidai setting inda ya kamata a ce na kwashe su wanda ba su da amfani. Shine kuka gani gashi a hankali babu gaggawa yauwa, babu gaggawa, ba a hankali. Abu ne wanda in ka iya shi ka riga ka iya shi kenan, sai dai kuma wani sabo ka riga ka iya shi, ta zo na kwakwalwarka. To da farko za ka ga abin kamar zai ma wahala, to amma in ka bi a hankali, ka bi dalla-dalla, ka bi sala-sala, ina fata ana fahimta na. Yes sir. So kun gani nan gurin duk bai da amfani, cire shi zamu yi. Gashi nan yana kan tafiya. Abin da ya sa ba zan yi bai yi rotating ba saboda abu a hankali abu ne wanda kake tunanin waɗansu wanda ba su iya ba masu tasowa su ma su iya, so sai ka ba a hankali, da zarar mutum ya iya shi kenan. Kuma dama abun nan mu muna yi domin ƴan uwanmu ne waɗanda su ma ba su san ya ake wannan abu. Abun nan duka mu tashi mu taimaki junanmu ne, ko ba haka ba? Abin da ka sani ka kawo social media in ƙaru da shi, ni ma wanda na sani ka kawo ka ƙaru da shi, duk mu ƙaru da juna, haka rayuwa take. Amma sai mutum ya maƙale, ba ka wani hoɓɓasa, ba ka wani creative, kuma kullum kana nan kana complain. Ai ƙasa ba kuɗi, ai kaza. Wa ya gaya maka ba kuɗi ne? Kuɗi na nan, kuɗi neman su ake yi. Neman su ake yi, ba zama ake so su samu mutum ba, neman su ake. So kamar da muke gani daidai nan dai ina ga na kusa zuwa inda yauwa, kusa zuwa
nan da kuke gani ina neman gurin waƙan ne, yawa gashi nan gurin downloader ɗin nan. To nan zan yi split, kun gani ko gurin downloader. To ba ma ita ɗin bane, ba ma ita ɗin bane. Yawwa waƙan nan tana gurin bata nan, bata nan. Inda waƙan nan take tana gurin an koma can baya. Yawwa bata nan. A nan waƙan nan take, nan gurin download ɗin nan shine za a same ta. Ga ta can sama, ita ce a can saman nan. So ina fatan an gani. To a nan gurin kun gane ne ko? Kun gani? To so nake in yanke wancan na banza. Ai ga waƙan nan tana nan, tana nan, ga ta nan. Yawwa ga waƙar can. Ga ta nan, ita ce wannan. To mun gano ta, mun gano ta, mun gano ta. Yanzu sai mu taɓa ta. In muka taɓa ta za ta zo zanda ta buga mana. Ka jira wannan zandan ta gama tallarta. Ina gama tallar kawai sai ka taɓa skip. A nan ƙasa gashi nan, bari a sa muku shaida inda za ku gane shi. Gashi nan tana gama tallarta kawai, da zaran ta gama 1 2 3 ɗinta kawai shikenan ka taɓa wannan. Shikenan sai ta fita ta ba ku guri. To ga waƙan mu nan. Ga waƙan mu nan. Kun gani ko? To ga waƙan mu nan. So bari a sa muku shaida. Ga ta nan. Ita ce ga ta nan ta bayyana. Waƙar da ka je ku ƙirƙira. Yawwa kowa ya je ƙirƙiri tashi. Kowa ya je ƙirƙiri tashi. In ma da Hausa ne ka tambayi ChatGPT ka ce ma waƙa da Hausa. In ta soyayya ne, in ta me, zan ƙara yin cikakken full bidiyo a kai. Amma zai tso bidiyon